Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Domin neman ƙarin bayani 090202121 777 daga almajirinku mudassir habibu na manzo. A ci gaba da saurari lafiya. Allahu rahim tabara da kai yau za na fara da kai ni dubun basira wake yau za na tsara wa manzo na ma'aiki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Ka daɗo tsira ilahi ga ɗagun Abdullahi sai di Rasulallahi ɗan Halima Rasulallahi wanda ya aiki jaki. Ka sa duk alihinsa da iyaye da ‘yarsa da mataye ka dusa da danginsa da sahabbansa alibaitin ma'aiki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Ya faɗi mabintu zara mai kyan fuska da sura ki zauna kan kujera gidanku na zo yin shara ki yarda na yi ta barki. Hawa sama sai da tsani kwandeshan fara gini maula Ahmad Tijani na zo gunka tallafe ni ce na shigo masauki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Dan umma abun yabo ne Abdulkadir mu gane shi dai wani na daban ne makin shi kira sa'ar ne ya ƙi kan ma'aiki. Ya sai wakati shehu bara mai ikon Allah da san ka muke tinkawo mun bi ka mun samu sulhu dan gida har da baki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Ya sidi Sharif uban mu dan Usman baba namu ka sa hannu ga aikin mu karshe dan ya fizge mu da ya mu hanga aiki. Shewa Buhari sannun ka na zo zane gaishe ka dan in samu albarka sani cikin masoyan ka dan in samu maki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Na miƙa daidai su ta ku zo ku ji manufata kasirar ga da zan yi takalmi za na yi ta kan wuladar ma'aiki. Salamu ala habibi sirrin Allah madubi kai ɗaya talkakarar mu dai hanyar ka mun bi kafi gaban saraki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Annabawa duka sun zo domin tarbar ka manzo suna murna da kwazo kowansu yana ta kwazo dalilin kama aiki. A wata na ɗaya kudeja Adamu ya zo don ya ji wa zai zo farkon aji murna ciki har a hanji abin duba da shauki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Watan biyu shi su ya zo da sauri da kwazo yana lafai kaman zo a sai ko ina ya zo yana tafe ne ma'aiki. Idris ya zo watan uku gun Amina da sauko ya zo matsayin shi bako da bishara an ka aiko shi ya mata tafi shauki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Nune ya zo watan hudu ya zo domin su haɗu da Amina ido hudu za ta haifo gwanin mu duk kun isa da tsarki. Watan biyar kuma hudu ne an aiko shi gare ta ne da bishararsa bayyane ya faɗa ma Amina ne za ta haifo arziki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Shi kuma wata na shida ba ko kwanto ku shaida Ibrahim ne labuda ya zo domin ya shaida mata saukar ma'aiki. Watan bakwai Sama'ila ya zo sai ya ce kala cikin gaba ko kila za ki haifa gwanin sallah wanda ya zamsa dauki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Watan takwas kuna ji na Musa ɗan Imrana ya yi bishara Qur'ana ta saukar wa manzo na Amina ta yi shauki. Shi kuma na taron na ƙarshe komai shi ne ya kwashe isan Maryam ya lashe ba zai zo ba shi ta jallin rabu sarki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Aminatu matar kirki ranar saukar ɗanki kin ga abun mamaki bangon gabas yammanki su shafa kirjinki.
Alhasiyatu ta Fir'auna Maryam yar Imran da yan matan wurin ina ta ga farin kyalle Amina wurin saukar ma'aiki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Sai wata tuta guda uku gabas da arewa yamman ku dan yanzu ne zai sauko. Sun so ya shafi kirjin ku Amina ga ma'aiki. Duk wani haske dai shi ne isa da cika shi ɗaya ne. Hakuri tausai dai shi ne saba da isa babba ne. Hakun matsayi oga ne kamala ai ba duk shi ne. Da kaji hancewa ne ka bincika manzo ne. Kowa duk soso ne shi ɗaya tal shi ɗaya ne. Farkon halitta shi ne ƙarshen zuwa ma shi ne. Ki gudu shi kaɗai ne sa gudu ma shi ɗaya ne. Ɗan aikin rabba ne hakuri tausai dai shi ne. Yanka dai zai kone ɗan dai la'ananne ne sannan tsinanne ne. Annabi dai shi ɗaya ne shi ɗaya dai shi ɗaya ne ba a gama shi da wani dan sirrin rabbana ne. Yaninka a fili shi ne datan rayuwa ta ne a zahiri da bayyane. Sirrin Allah dai shi ne hasken Allah shi ne shi ne shi ne shi ne annabi sannu sarki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Ga shawara maza da mata tara don hankali mu tattara kunne mu zan sauraron koyarwar ma'aiki. Lahira da duniya an yi su don shi kujiya me zai ana mai godiya da samun angon sadiya kyautar rabbu sarki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Anan ne to za na tsaya baitocin gani na biya na yi su domin hadiya ga Mustapha na safiya annabi karo ɗauki. Kira da abinci ka daɗa ga ɗa babbar shimfiɗa mai kyan suna Mamuda. Ƙaunarsa ce bai ba da gare mu babu sauki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki. Sunan wanda ya rubuta waƙar gabaitocinta mudassir ne ya yi ta na manzo don ku fahimta annabi karo ɗauki. Lale lale maraba barka da zuwa ma'aiki.